Tinubu ya sha ƙasa yayin da jam'iyyar APC ta yin tasiri a zukatan mutane. Atiku da wato Dr. Rabi Musa Kwankwaso su aka tunanin cewa tsakanin waɗannan zakakurai guda biyu na shugabanni ake tunanin cewa wani ɗaya daga cikinsu ne zai kawo wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yayin da matar cikakken mutum a cikin wannan shirin namu mai albarka da ya tabbatar mana da haka. To mu sauraro don Allah, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Don ta haka ne idan ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, zai baka damar samun zabafan labaran mu da zarar mun ɗora. To mu sauraro, kowa san cewa jam'iyyar nan ta APC shekara 8 ta yi tana ba mutane wahala, yayin da mutane suka gane cewa wannan jam'iyya ta APC ba alkhairi ba ce. Yayin da mutane suka farga cewa Dr. Rabi Musa Kwankwaso shine mafita. To amma kafin cikakken mutum mai sauraro, bari mu dan ji mu dawo yanzu nan. Mun gode. Hausawa Kano TV, tashar al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa sai ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. To mai sauraro, ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. To mai sauraro, barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da kuma sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wani channel namu naku mai albarka mai suna Hausawa Kano TV ya leko wani zafin batu ne tsakanin wato manema takarar shugaban kasar nan guda uku, wato Dr. Rabi Musa Kwankwaso da Tinubu sai kuma Atiku. Yayin da Tinubu yake neman shan kasa ko kuma ce ya sha kasa, yayin da jam'iyyar APC ta yi tasiri a zukatan mutane. Idan za ku tuna cewa wannan jam'iyya ta APC shekara 8 ne tana gallabawa mutane, yayin da mutane suka farga cewa jam'iyyar nan ba alkhairi bace a gare su. To mai sauraro, yanzu dai a tsakanin waɗannan zakakuran shugabanni guda biyu, Atiku da wato Dr. Rabi Musa Kwankwaso ake ta kankan, yayin da kowanne yana ta shigo da ƙuri'u akai-akai. Yayin da za mu ci cikakken rahotannin a nan gaba idan mun shirya su, insha Allahu. Kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Dan ta haka ne zai ba ku damar samun zabafan labaran mu kuma daɗaɗa da zarar mun ɗora. Mai sauraro, mun gode kallon wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Mun gode.